Maker Productions. To ashe kuma yayi mafari, wata ran zai zo karshe. Duniya kuma labari, zancan masu hasashe. Ita dai magana jari, ba za ku bi ni bashi ba. Gyara zuciyar ka gungowa, mai da kudirin ka kyakkyawa. Sannan ka dinga tuna cewa, wata rana za ka zama gawa. Ba madawwama ce ba duniya gidan aro ne. Ga matambata lahira can gidan zama ne. Wanda ya cuce ka bar shi da Allah ma daidai ne. Kai dai ka ajiye zancen kowa ka yi abin da ya dame ka. Allah ka hane mu da batanci ko cin naman junanmu. Allah amin. Allah ka hane mu da ha'inci ko hasadar junanmu. Allah amin. Allah ka hane mu munafurci mu daina zagon kasa junanmu. Allah amin. Sarki rabbana ka shirye mu ya san ba mu manta alkhairi. Allah amin. Idan kaddara ta same mu mu manta da wanda yayi sharri. Allah amin. Idan arziki ya same mu mu saka musu da alkhairi. Allah amin. Allah amin. Allah amin. Allah amin. Allah amin. Allah amin. Yes, samari dan Allah. Bari yau da rana ga yammata. Yammata dan Allah. Idan an fada a sasanta, zaman duniya guda ɗai ne. Baran da za a maimaita, mu dai masu laifi ne. Ga Allah muke ta yin tuba, sannan mu masu rauni ne. Aikinmu bai kai can ba, sai dai mu dinga cin albarkacin shugaban halitta.